Umar M Sharif sarkin soyayya. Kwanaki na ji kai wata waka ne ma kake cewa a wakan nan? Na yarda in yi tike kuma kirayu. Ban ji ka ba. Na yarda in yi tike kuma kirayu. Zuwa lokaci. Hauka ake haihuwa ne? Ita kuma wannan wace ce ita? Halilu, ka ji abin da yake cewa ba. Ina da wacce muke tarayya. Kai ma abin da zaka ce kenan? To menene dalilin ka na cewa haka? Ko ba ni lafiya za ta yi jinya ba za ta guje ni ba. To, na ji dalilin ka. Shi kai kuma Umar M Sharif, menene dalilin ka na cewa kai ka yarda ka mutu ita ta rayu? Ke miki ba zai yi kidayu. Abale. Ban ji ka ba. Abale. Ban ji ka ba. Kai ka yarda da wannan magana? Wana da wata soyayya. Kai ka mutu ita ta rayu? Hula ta daya ta haife min budi. Shikenan. Abale. Dakata. Ina zuwa kanka. Sani Danja. Na dawo kanka Abale. Wai me yasa kai ka bai jiji da kai ne? Nayi. Mu ma fa muna da zafin kai da jiji da kai din nan. Na ƙi na rufe bakin. Idan ban rufe bakin ba me za ka ma? One of your body into pieces. Na rantse sai na faffasa ma kokan kanka. Ware! Ni ina jin tsoron wuka. Ni ba na jin tsoron wuka saboda kakana ya ji kaya bani ko an yanka ba ta shige ni ba. Saboda haka abota hanya. Kai. Wallala. Kai? Bindiga ce. Sunanta ta kaka, inji, da sauran sunaye na sita nan gwaran tarwatsi kwakwalwa gai. Dawo. In dawo ko kace? Ai ba wannan labarin. Da fatan kun ji daɗin wannan ɗauka kuma ga muna ta cancarewa ni da Rangila Master. Rangila ya cancarewa ce. Ya kake jin ta? Ko da ba ga kuma motsa jiki. Haka ne. To shikenan masu kallon mu da wannan nake cewa a tsafta.